wani kuma da ya zo mutuwa sai ce ‘ya'yansa kai abun fa ba kyau, wato abubuwan da na yi wa Allah ba kyau, in muka haɗu ba kyau, da haka ina muku wasiya in na mutu ku binne ni, ku nemi wuta ku ƙone ni ƙurmus sai kun gana zama gawayi, gawayi masu ya zama toka, ku ɗebi toka ku je ku dinga barbaɗa ta akan ruwa saboda gudu. Kaji shi ya yarda da Allah, ya yarda da laifinsa, ya yarda za a haɗin, amma bai san cewa ba a iya gudu ba. Kuma ‘ya'yansa suka ce to tunda baba ya wasiya a yi ma hakan, suka ƙone shi. Aka zo jana'iza wasu suka ce ai ba jana'iza, baba ya ce a ƙone shi ƙurmus, a ɗebi tokarsa a barbaɗa. Aka gama barbaɗan, Allah ya ce kun ba maza fa ya kunu, sai Allah ya haɗa shi ya tara shi ya mai da shi yadda yake.